yanzu a shekara 4 din nan ko shekara 8, yanzu da ba ana Allah ya kawo 2015 ba, yanzu da nan nake gani a social media wani yana magana daga nan jihar Kebbi, yana daga cikin waɗanda da aka ci zaɓe ya tattaka tun daga nan ko wadin su 70 ne ko su 10 nawa ne suka tafi Abuja a ƙasa saboda munna an ci zaɓe. To yanzu dai na ga yana nuna teburinsa cewa da gwanjo ke sayarwa, yanzu gwanjon ma babu. Na ba da wani labari na ce akwai matar da kun san da aka ci zaɓe an ta yin walimomi, wasu gunan an ci raguna yadda ya kamata. Akwai matar da ta ce ɗakinta akwai buhun shinkafa 1.5, lokacin da aka ci zaɓen nan mijinta ya zo kinkimar buhun shinkafa, ta ce masa a'a ya ɗauki rabin aje a amfani da shi. Ya ce mata ina, saboda yana ganin ayan canza gwamnati kada aina atistimar, ai kayan itace sun nuna yanzu komai ma ƙasa zai maimakon yin sama. Ta ce min ta rantsi da Allah tun da ya fita da buhun shinkafa na har yanzu bai sake shigo da wani buhun shinkafa. Sanda suka zo buhun shinkafa nawa yake 7,000 da wani abu ne ko da 500, ta yanzu buhun shinkafa ya kai wajen 30,000 da wajen 4. sau nawa yanin ku wallahi ta ce min tun daga ran da ya fita da wannan buhun shinkafa da ta ce kai ya fita da shi, billahi allazi la ilaha illa huwa yanzu bai sake shigo da wannan ba, sai dai a auno. Amma magana wai ya sake samun dama ya kinkimo buhun shinkafa ya shigo da shi, wallahi tallahi ta ce ba a sake yi ba saboda haka wannan shine abin